zuciyata. zance ɗaya babu ƙarya kai ne zaɓe na zuciya da ka bar ni ka zo ka karɓi rabon zuciyata. Kalmar so tana da girma a cikin duniya ke na biyo karki juya baya kallon masoyiya. Lafazi na ki ne yake saitan zuciyata, na buga tambara na so a gaban zuciyata. Jana a sanni zuciya na baka, zan hidima gare ka ba na shakka. Na yi mabaya a so na bi ka, za na faranta ranka jana in bi ka. Na baki zuciya karɓa kirki, inuwar zuciya take zana rike. Gani gare ki hunkini zana fake, har abada da ke kaɗai zan zauna. Yayin da zana zamto har sashi a cikin zuciyar ka ba na fashi, wanda yake ka dole ne zan kishi. Na kai matuƙa a san ka ne a Zance ɗaya babu ƙarya ke ce zaɓi na zuciya, karɓe ki bar ni ki zo ki karɓi rufan zuciyata. zance ɗaya babu ƙarya kai ne zaɓe na zuciya da ka bar ni ka zo ka karɓi rabon zuciyata.